Rajim bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci. A kwana-kwanan nan na fitar da wani bidiyo wanda nake magana akan Murtala Asada da Bulama Bukarti. Na ji Murtala Asada abun ya yi mashi zafi, yana ta lissahe yana cewa gata. To ai ba sai ya san inga muke, har ba sai na faɗa mai inga gidana yake ba. A daji nake daga ƙananan hukumomin na shahi Sabon Birni da Isa da Shinkafi da Ƙaura da Zurmi. Waɗannan ƙauyuka duka ina tabbatar mai duk inga yaje yana iya arangama da mu insha Allahu. Daga nan ma abun da ya shahi har zuwa Anka zuwa birnin Magaji. Ya shafi dai zuwa Cafe duka dai ƙananan hukumomin Zamfara baki ɗaya. Gada ya koma cikin Sokoto yana cima manya zarafi, ya ce ba su kamo ko fara ba, ƙyale turji aka yi, kuma ya ce fakai nike me, ni na nuna mai yanga gidana ke, kuma ya samu talakawan da yake magana da su masu faɗa mai gida nawa garin fakai, mace nawa gari ni fakai. Daji nike zaune da dukiyata da komi, in ma bai sani ba da ƙiƙiwawa, muna ƙara tunatar da shi, mutanen da ka bashi labari, mutanen da yake ra'ayi ne suke bashi labari. Saboda haka muke faɗa mai yayi hankali, in yana so kuma a ɗauke shi ko kuma a yi arangama da shi. To ya ji ƙananan hukumomin da muke gudanar da ayyukanmu, Zamfara baki ɗai, mun hidda mai birnin Gusau, duk ƙaramar hukumar da yana iya rinka fita daji yana afka muna. Mun yi alƙawali mu kuma sai mun kawar da shi. Insha Allahu, in dai Allah shi ke halitta bai yarda da shi, in dai bai yarda da Allah ka halitta mutane ba kuma shi ke kashe mutane, to mu mun yi alƙawali. In Allah ya yarda mun yi imani da Allah shi ke halitta shi ke komi, insha Allahu muna roƙo ne da siffofin shi, Allah da sai mun kama shi ga hannu. Sannan da wawa Murtala Asada in ga baka sani ba, kacce abin da ya gama ni da Dullu, na mata wai ni je Sokoto ƴar uwata Dullu ya halba, to baka ma san yanda aka yi ba, dan Allah ka koma wanda ya kira ka, ya faɗa ma, sai ka sake magana da ni. Ka haɗa shi da ‘yan uwanka duk da annan ƙauyukan ka tambaye shi, ni wallahi Allah shi adda wanga sunan, ba ni da ‘yan uwa Sokoto, ba ni da ‘yan uwa da ta taɓa armi Sokoto, in faɗa ma gaskiyar labari. Abin da addalilin muka faɗa da Dullu, shanu suka ci dawoyin mutanen Kwari, suka je suka halbi mutanen Kwari, muka je muka anso mutane muka je muka faɗa da su. Ka je ka tambaya Kwari tana cikin wacce, tana cikin rikon local government ɗin Shinkafi. Ka je ka tambaya ba ƙauyewawa da kake ta cima manya zarahi ba su sun kai komi ba su yi komi ba. To in ka iya har sai ka tsaya an baka dama ba ga ƙungiyoyi na an ba su dama na 'yan sa kai suna kashe mutane ba, kai ma ka hau ka to ka kashe wanda kaka son kashewa. Kuma na faɗa ma ka ba tsayawa can kana an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, to ai wannan a calanci ne kai kana tona ma kanka asiri. Kana iya hana Matawalle hulɗa da mutane, matsayi ne na gwamna shekara 8. Mu ko da muka ce Matawalle, mu ba mu ce mai ɓarawo ba, ka fa'inta da ƙiƙiwawa. Abinda mun ka ce Matawalle mu mun kashe ɓarayi, kuma ya kai su gidan gwamnati bai aishi bindigogin su ba, mu shi muka faɗa. Mu ba mu wa Matawalle sheri ba, kuma ba mu ce mai ɓarawo ba. Kai kace mai ɓarawo, kai kace yana tare da ɓarayi, ni ban ce mai ba. Amma abinda ni ce mun kashe ɓarayi ya kai su gidan gwamnati, kuma ka koma can ga waccan maganar, ta sai ka saurara. Kuma ita muka faɗa ma, kuma ita muka ƙara faɗa ma duniya. Don hakan ga ka koma nan wai ka tara mutane waɗanda ba san kwanya ba irin ka, kana taya kana faɗa masu to shi ya ka taho da suwa, ka ce a bakka ka duk irin motar da kaka so, ƙananan hukumomin ga ka san su. Wadda kasan birnin Sokoto ka san ƙananan hukumomin ga. To mi kaka tsaya kana mutane ƙarya yau daban, ta gobe daban. Ni wani da ka faɗa ma a zahiri ka ce ka san inga nake. Wallahi in ka zaka inga nake, wallahi ka kwaso irin zuga ka zaka inga nake, to billahi lazim wa rasulahu sai dai a haiha wani ba kai ba. Wallahi in Allah ya yarda, kuma in kana gardama bella turji na nan ƙasar duniya zaune. Kai baka isa in ce ga anga gidana ke ba, ko da ka wanga bambamin baka tuwa fa kai din to ka kashe mutane, tunda nan nike zaune, har sai ka tsaka kana faɗa ma jami'an tsaron. Ka taho ka faɗa masu, ka taho da su ka kawo su inga nike zaune, yahi duk ka faɗa masu, ko kuma shi mai kiran kai ce ma ga inga muke, ka ta haɗa da shi da jami'an tsaron duk ku taho tare, kaga sai ka zo ka diba shin jami'an tsaron sun zo wurin ko ba su zo ba,
kaga shi ne gaskiyar labari amma baka komawa ka zo ka yi zane kana tar da mutane kana lalata ƙasa kana sa ana kashe talaka yan uwanka da basu ji basu gani ba kana ƙarya kana ci da addini ka tuna annabi wa inga yi wa'azi da sauransu babu inga ya zage wani amma ka koma teburi ka buga wanga benti ka yi mi ka ce ai kaza a da Allah da kiki ka zama dabba kamar ka kana ɗaukar wani dabba cikin daji mara ilimi ya hika wayo ya hika sanin darajar Qur'ani. Ina gode ma Allah al'ummar duniya duk wanda ya gana kuskure ina bashi haƙuri. Na gode haza wassalamu.